العلوي الشنقيطي أكن شي إبراهيم رضي الله عنه بابن شي إبراهيم يا باشي وهدي أجي كجي كبا عبد الله بن الهاد كشي ناشي يقهنو من وايكي ولي نكاشبي شريفي نشيو يا باشي هدية سيتشي مسا إنك لست نبيا يعرف ذلك كلنا سنن ولست وليا وهذا لا يعرفه كلنا أنت شأن من شؤون الحج يسي كي با النبي بني تكا مقوى يا سن حتى هو يا سن شو أشي إبراهيم با النبي بني وقف من دي سن با هو يا سن شو با النبي بني أنا فتاكاري لا نبي بعدي إن جمع صلى الله صلى الله عليه وسلم سنن سيئة دائرة شيء ماذا كما كيبا ولي بني سوانا ني أكي إنت أي تكا مقرشة سن مرشي إبراهيم ولي ني to Abdullahi bin Al-Hajji ya ce kai ba wali bane wannan ba dukkan mu bane kowa ya san haka dukkan mu kowa ya san kai ba annabi bane amma ba dukkan mu bane kowa ya san kai ba wali bane kai wani sha'ani ne daga sha'anin Ubangiji Allah shine ya san manufar shi kuma Allah ya ga mana kullu yawmin huwa fi sha'an to shehu sha'anun ne shi min shughulul haqqi shi yasa an ka shiga da'irar walita ka duba cikin abdalu ba za ka kashe ba ka koma cikin nuka ba ba za ka kashe ba nuja ba ba ya ciki akhayar ba ya ciki mafati wal kunuz ba ya ciki rijalu alal anfasi ba ya ciki rijalu ayn taqimi wa zawai ba ya ciki rijalu tatil asfali ba ya ciki rijalu gaibi ci amai waqad tamma fatihi inda mahadi waqad ana jami'u rijalu gaibi ta hada tabai yes a gani ko saboda haka idan ka shiga cikin wato akadaru baya ciki in ka shiga cikin afradu baya ciki idan ka shiga cikin agawasu baya ciki da bakin sai yace makami ya gaibun fi jami'i tawahir wa mali wa rabbi fil hawalim musamiri makami na matsayi na boyayye ne a cikin dukkan da'irorin wadata in ka shiga cikin annaba ba za ka ganni ba domin dama ni ba annabi bane idan ka shiga cikin da'irorin waliyai ba za ka ganni ba amma ni ke shayar da su amma kuma ni ba na ciki domin ba a cikin wannan da'ira nake ba wato shi Ibrahim shi ne ar-rajulul mutaqaddimul mutaakhiru ko kuma al-mutaakhirul mutaqaddimu in ka fahimta shi kenan shi radiyallahu ta'ala shi ne wanda ya yi imani da Allah sannan yi aiki mai kyau sannan ya sa Allah iso bayi ya sa bayi suka so Allah shi kadai Ibrahim shi ne wanda ya yi imani da Allah ya yi aiki mai kyau ya sa bayi suka so Allah ya sa Allah iso bayi innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabuna anha hiwala shi Ibrahim Allah ya kara mai yadda ya zo tuntuni sai yayi jinkiri shi Ibrahim ya zo tuntuni sai yayi jinkiri ta da karsu ba saboda haka lamarinsa lamari ne wanda yake sai dai a barwa Allah kuro yana cewa wa akharani dahari wa rabbi taqaddama fasirtu jahulan hina rabbi allama fajibtum bijiddin hayyar al-aqla fa'ajabu li tawhid rabbin hina awjada a adama babban magana wannan an ba a alfai asali wanda ba a arihi ba kar ya tsoma baki in ya tsoma baki ya mutu banza ba abin da ya dace mutane suna karambanin tsoma baki akan wasu maganganu da bai shafe su ba maganar masana Allah kayan masana Allah ne ka kula da nahawunka da ilimin da ka san su da ta wa'azi ana kabbara da kayan masana Allah idan masana Allah suna magana mala'iku ke sauraron su tun lokacin da shi Ibrahim radiyallahu ta'ala ya bayyana Allah ya kulle kofar saduwa da manzon Allah sai ta hanyar shi
da ya bayyana so daga duk wanda yace maka wai akwai wata kofa da za a iya bi a sace manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba ta yi shi Ibrahim ba to kace musaila matal kazzab ya dawo yana cewa fa wasdu hadidillahi yulfa bi wasdi saduwa da ma'aikin Allah a yau baya yiwa sai an sabu da ni kiyaye masu canji canji nawo wani zai iya dauko diwani ya wawaitar da hankalin mutane yace kai kana wani abu shi kansa shi Ibrahim din ma ba annabin yarke ba shi ga diwani a ji zalamtu idza kafatu hubba siwahi faminhu atanil ilmu wal faydu wal huda kada hafaftuhu wa ta'araniya kuntuhu wa hal yata'atta hubbu ghayri muhammadin wai shin dama san wato wani annabi muhammadi zai iya yiwa ya zo ya rarrafo ya shiga zuciya wa hubbu siwal mahil amayat wal fisq soyayyar wani ba annabi ba makanta ce da fasikanci yaji shi wani to wani zai iya kafa hujja da wannan ciya to kai ka zo ka tsaya kana son wani shi wani ka rabu da shi ka samu annabi kawai annabi sak ko ko annabin dai saboda ne saboda shi ma shi Ibrahim din ai annabi yayi ko ba ka ake cewa ba to shi ne shi wanda ya ce gaskiya ne soyayyar wani ba annabi ba makanta ce da kana gani da annabi za ka soyayyar wani ba annabi ba fasikanci ce da kai mutumin kirki ne da annabi za ka so to amma shi Ibrahim bai tsaya nan ba sai ya ce siwa hubbi alil mustafa wa sahabi wa man kana siddiqan mata asasal haqqu wa qaumun kafaw min hadi ula isar madad fa amruhu musirku wa hubbuhu musirku kamar wa dawa fa maliku wan nu'manu ahmadu kulluhum kaza shahidi laulahum azlamal ufku kazaka abul abbas ahmadu sayyidi kazaka al junayd al sariq wal aylam al kirku fa kam bainahum aw ba'dahum min muhammadin fa abdun bi nuri minhum yahtadi al khalqu kad tikitabasu min dawi ahmad fartaqu zura qulalin fil majdi ma fawqa fawqu to fa ya rabbi habli hubban waqtifa'ahu amin wa fukka wasaji wal yazun anni arriqu wa an kullihi mahabli tamamu wirasatin wa fil yuhaki ila wa kaza khulqu to daga in ka samu shi Ibrahim ka samu Imam Malik ka samu Abu Hanifa ka samu Ahmad bin Hanbal ka samu Imam Shafi'i in ka samu shi Ibrahim ka samu Sidi Abdul Jailani ka samu Ahmad ar-Rufai ka samu Abu al-Hasan al-Shazali ka samu Ibn Arabi al-Hajimi ka samu Imam al-Ghazali ka samu Maulana Sheikh Ahmad al-Tijani amma an ka kauce mai to shi ke wadancan ba za su samu ba domin sun shige cikin shi a yau Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ta'ala wani mutum ya zo wurin wani daga cikin shehannan yace ka bani wurdi ina so in ga Allah sai da bashi wurdi yace yi wurdi lokacin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai ga shi bai yake nan sai tashi yace ai kuskure wurdin bai ba washe gari ya kara yin wurdi wurdi ya cika manzo Allah ya tashi zuwa sai shi Ibrahim ya shigo sai sake tashi ya ce wurdi bai ba yayi kuskure a na uku ya sake ganin shi Ibrahim radiyallahu anhu sai ya dawo wurin waliyin da ya bashi wurdi sai ya ce masa aka rawa kallahu na ce maka ina so in ga manzo Allah ta bani wurdi da nufin in ga shi amma ban ga shi ba ya ce to aka gani ya ce malamin nan na sirgar bakin nan yes shi nake ta gani sai ce da wata niyya ka karanta wurin ya ce da niyyar in ga Allah sai ce to ka koma ka sake yin wurin da niyyar ka gani yes ya ce a malam na ce annabi zan gane shi eh na sani amma ka je ka karanta wurin dan ka ga in yes dai je ya karanta wurin dan ya ga in yes adadi na shiga sai ga annabi ya shigo sallallahu alaihi wasallam babban magana ولو صوروا لي بالحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به يتمتعوا هذه انت بغلت صوداك تيكر انت وردي دينيك النبي سي شي ابراهيم يزو تيكر انت دينيك شي ابراهيم سي من ذا الله صلى الله عليه وسلم سي يزو
wannan ya faru da mutane da yawa tun daga bayyana faila mutane da yawa mutanen Senegal mutanen Gambia Nigeria Ghana Sierra Leone da yawa lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana idan suka kwanta dan su ga Annabi Shehu Ibrahim suke gani ai yana fadi a cikin kasidarsa rihilarsa yana cewa bushurtu bi hadi maradi atat bi nasakin jeshe humumi shattatat ra'a sharif salih taqiyu ja'a al-imam al-khatim al-wali wa qad a shaykh bi anna nura amma al-basita ataman sura summa ra'a bi jambihi zaljani sahibahu wajharatan ra'ani wa ba'da za sami'a sautan qalali fika yaqumu ad-din haqqan ya wali wa qad ra'a shabun bi anna al-mustafa atasara al-yawm wa ni'ma al-muqtafa salla alayhi allahu ma da'in da'a ma la halajmu fi as-samaa wa al-a wa kulluhum ila ra'ani abara ru'yahu bi wa zaaka haqqan bushra yawa kar mu cika ku da maganganu shi Ibrahim yana daukar lamarin almajiransa da muhimmanci kar wani ya ce kai almajiran shi Ibrahim din suna girmama shi yayi yawa shi ne ya fara girmama mu idan shi Ibrahim bai so ka ba baka isa ka so shi ba wallahi kin bai girmama ka ba baka isa ka girmama shi ba yasa duk wanda kaga Allah ya girmama shi a faila ka girmama shi kawai ya girmama shi Ibrahim ne shi ne shi Ibrahim ya girmama shi ta gashi duk kace zaka sauke shi za a sauke ka na'am to daga shi Ibrahim radiyallahu yana daukar lamarin almajiransa da girma kwarai yana girmama lamarin su yana kula da al'amuran su in kana karanta wasiƙunsa da al'amuran sa ba zai taba yin addu'a ba bai sa almajiransa a ciki ba sannan kullum cikin nasiha yake baya gajiya da yi wa almajiransa nasiha a koda yaushe za ka je yana cewa wa inni sha'ani kama alimtu ku sani almajiraina al'amarina kamar yadda kuka sani man arada an yakuna ma'i fi hali wanda yake so ya kasance tare da ni a cikin halina fali yasluk riqi to ya bi hanyata fil aqwali wal af'ali ya kwaikwaye ni wurin magana ya kwaikwaye ni wurin aiki kar ka ga mutum kawai ya dauko charbi kawai ya manna hoto a wuya kawai ya tara gashi yana tafiya yana fatke fatiye ya tabbas ya kace faila ko ya tabbas ya kace shehu ko kace yes a man arada an yakuna ma'i fi hali fal yasluk tariqi fil aqwali wal af'ali ba kowa bane dan faila a ba kowa bane akwai wadanda da yawa haila suke sai a ce faila suke yes ka san ko namiji da haila ai ba kyau mace ma tana haila balle namiji kuma ka san abin da yasa namiji baya haila saboda mala'ika jibrilu da ya shaƙe wuyan adamu alayhis salam lokacin da ya ci itaciya ita sai da hawa ta ci sai ta hajiye adamu da ya ci sai aka karo wuyan shi aka yi yasa zaka ga makokoran namiji yayi tudu haka aka kalli wuyan namiji zaka ga yayi dogo amma mace zaka ga wuyan ta a kwance to wannan shaje shin da aka yi sai itacen sai ya tsaya a wuyan shi da ya haɗe da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da sai dai a zo masallaci a ce liman laji a ce ayyau yana al'ada yau liman ba magana Allah shi kyauta to saboda haka idan mutum ya ce wai yana faila amma baya sallah baya karatu yana zagin masu daraja yana faɗin abin da ya ga dama yana aikata tsiya to haila yake ba faila yake yes saboda haka wanda yake so ya bi hanyata wanda yake so ya zama tare da ni to ya bi hanyata wurin magana yi magana irin nawa kullum magana na alqur'ani kawai kullum magana na alqur'ani kuma yi aiki irin nawa kullum aiki na bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bin tisalil awami washtinabin nawahi ya zama yana sadaka umarnin ubangiji yana gujewa hana-hanan ubangiji amma ba wannan ba zai sa ka zama masumi ba ba mu ce maka dan faila ba zai zuni ba a ya iya yin zunubi a matsayinsa na mutum ajizi amma ba zunubi da gangan ba ya sa akwai zunubin ganganci
akwai zurbi na kariyar Allah baka isa ba sai kai wannan daba wani lokaci wali a cikin sanin Allah yakan kai wata martaba sai fara jin kamshin annabta sai shaukatu da niyyar ya ta burin sai a jefe shi da sabon Allah to da yayi sabon Allah sai ya sujada ga Allah sai ya tabbatar annabawa iyayensa ne amma da sabo ba zai dauka shi da su daidai ne saboda akwai wani irin sabo wanda shi wato an ja wani layi a karkashin shi wani dalili ne yake janyo a yi shi haske in yi yawa in tafiya ta yi nisa to wali zai nemi ƙetare inda yake وتطمئن السرائر والقلوب بذكر الإله ترتاد الذنوب وتطمئن السرائر والقلوب وراك yin sabo da gangan ka ce wai akwai wani ilimi na sanin Allah kai ka san Allah zaka iya yin kaza zaka yi wannan ƙarya ne yes wallahi ƙarya ne amma dan ka san Allah baka ce komai ba an ga sabo a wannan kai mutum ne ajizi dan kai ba annabi ba kuma duk wali in ya sabo tuba amma wanda zai sabo ya ji dadi ya kira wani ma ya yi to wannan shi da shi ba za su rabu to da ka duk wanda yake so ya zama tare da ni ya zama mai aiki irin nawa ta hanyar sadar da umarnin Allah da gujewa hana-hanansa a zahiri da baɗi sannan ya dinga jin kishirwa ya dinga ƙaunatuwa kishirwan san saduwa da Allah kishirwan san saduwa zuwa neman yardar Allah da kuma yardar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa amma man yantasibu ilaina amma duk wanda yake danganta kansa zuwa gare mu wayartakibu shay'an min mukhalafati shari'ati al-mutahharati bi ittihami al-muharramati wa tarki al-ma'murati fa ushhidu Allah wa ushhidukum anni bari'un minhu amma kaga duk wanda yake cewa shi dan faila ne almajirin mu ne ya manna hoton mu ya rike sharbin mu a faɗi sunan mu ya iho ya ce yes amma kuma yana haihaye wa abubuwa na saba wa shari'a a fatsarkakewa yana kutsawa cikin muharramatu ya sha giya ya yi zina ya caca daga kayan mutane ya kwashi ya ce faila to shi kenan kuma abinda aka ce ya yi baya ya daina sallah ya daina azumi ya daina wazifa ya daina lazimi ya daina komai sai shakiyanci to fa ushhidullah ina shaida wa Allah wa ushhidukum kuma jama'an musulmi duka ina shaida muku anni bari'un min wucewa ni ba ni ba wannan mutum na barranta gabarinsa sannan ya ce faman hadara ma'ana duk wanda yake halarta zama da mu wato yake yawan duba da tattafan mu yake yawan jin maganganunmu yake yawan zuwa ziyararmu yana shakan numfashinmu fi kasirin minal awqati a cikin mafi yawancin lokacinsa yansa ta'amar shahawati za ka ga ya manta da ɗanɗanon sha'awa sha'awar abinci sha'awar abin sha sha'awar mata sha'awar gida sha'awar abubuwa da sauransu na duniya mafi yawanci sai in buƙatar abu ta tashi sannan sai ya tuna in abinci ne sai lokacin buƙatar abinci ko sai an kawo abincin sai tuna haka nan abin sha haka nan matar haka nan duk wani abu na duniya sai lokacin da yake buƙatar lokacin zai nema abin amma lokacin da ba a buƙata Allah kawai fa innahu la shubbalan sigara domin a wurin mu a madinatu kaulat akwai waɗansu samari ƙanana ƙanna su da amma shawati hakika sun manta da ɗanɗanon sha'awa hatta inna minhum man yansa zawjatahu a cikin su akwai wanda yake manta da matarsa ya zo masallaci ya tare yana ta zikiri yana karatun qur'ani yana ta salati ga Annabi sai matarsa ta taso ta zo wurin sayyidi Ali Sisi radiyallahu anhu shi kuma zai zo ya same ni ya gaya min cewa matar wani fa ta zo neman sa yau wata guda kenan bata gan shi ba sai shi ya ce to ina yake ya ai shi ne wannan
sai yake zaune wata gudan nan a cikin masallaci yana ta zikiri na ya shi yake to kabule bi mun zo masallaci ka tuna ne da an zo masallaci ana idan ta sallaci wa ana jira ya fita ta goba sai ga ya cin karo cikin masallaci sai kowa ya mike shi ma wannan saurayin mai ibadan nan sai ya mike sai shi yake ga sharban sai ce ka koma wurin matarka daga yau kana jin mu ce bana so sake ganin ka a masallaci sai lokacin sallah ko ma wurin matarka zama da ita shi ma ibada ne ke wuce masa kaga akwai fatihin da sharbin nan ba zai baka ba sai ka je kusa da ita ba yayin da ka kusance ta ta kusance ka a lokacin fatuwar a gabar yake ba amma fatuwar kare fatuwar mubin kana iya samun su da sallah da zikiri amma fatuwar mutlak sai kun hadu sannan abin da ake so ya zo sai ya zo ya sa shi kika wala tara insanan kamilan qawiyyun nuri illa rakiban fil nikahi la li mujarrad al shahawat bal li hadha sirr al taqiq satakadika lil zaka al jamal isharat wa da'u masulan bil jalal muhajjaba ya sa annabi kika ko bi ba ilayhi min dunyakum salas an nisa'u wa dibu wa qurratu ayni bis sala muna je yanda malamai suke fassara da su'ul adab kariya ne abinda suke faɗi ba haka bane haka kawai Allah ya annabi ai ce wai an sa mun san mata akwai karatun da basu san shi ba ai mata wani asiri ne na Allah yasa in suka lalace kowa sai ya lalace Allah in suka gyaru kowa sai ya gyaru na'am mace daya in ta lalace sai mutum dubu sun lalace mace daya in ta gyaru sai mutum dubu sun gyaru yasa manzon yake murnin Allah ya baka mace ya baka iya mace to ka kula da ita sosai fiye da sauran ƴaƴan ka maza ka kula ko wurin alheri ka bi mata alheri fiye da maza ka kula da tarbiyyanta ka kula da iliminta ka kula da shigenta da ficenta saboda ita kadai al'umma ce to akwai asiri a wannan wurin mutum ya ce a shi kenan shi ba zai zauna ba shi sufi zai zama to shi kenan sai dai ka zama badaru daga cikin abdalu wani ko ko wata daga cikin autalu amma ba ka isa ka zama kudubu daga cikin akadabul ummati ba saboda ba ka kai matsi da mace za ta yi kai wannan mata ka san mata su suka janyo aka fitar mu daga aljanna na'am amma abun mamaki ba abin da za ka gani ka tuna aljanna kuma sai su na'am su suka janyo aka fitar daga aljanna kuma su kadai ne za su iya tuna maka me ake ji a aljanna diddin bididdin fa diddin bididdin hanjaran akara walluba yau to da ka Allah ya kara mana daɗin kai mata alkhairi ne sosai yasa ba a so a nisa ta su kuma ba a so su nisa ta abin da ya hana mata su kai inda ake so yawan gulma a san magulma ta ne sosai amma ban da sai lafakiya na ci wa wai wani bawan Allah ne ya yi amarya ita nan tana ta gasa shi ya wahala sosai da ita wata ran sai ta hana shi ba ya kwanta a ɗaki sai ya fito kuma gida ɗaya suke da baban shi sai ya fito zauren gida akwai duhu ba haske ta tattare sai ya fito sai yana ta zage-zage wallahi mata dukkansu shegu ne mata in iska kawai wallahi ban da uwata kawai amma ashe baban shi ma yana sai ce hada da ita ashe baban shi ma uwar wani ta koro shi ne cikin hada da ita to yi ne na ce ba sai ja baki ya kuma akwai waɗanda da yawa su ma ba su saboda mata da kake gani shi Ibrahim rasu yallahu ya yi aiki a kansu wallahi tallahi ba a taɓa yin waliyin da ya yi aiki a kan samari da mata ba kama shi Ibrahim ya gyara zuciyar samari ya gyara zuciyar mata amma da mata ai idan ka ga mace kawai ka ga shekar kawai ya sauko kawai amma yanzu da za ka gama ce ya ta kasan mala'ika saboda haka ku kula da wannan wasiƙar da kyau
cewa mai ce to almajirai na yara samari kan kana sun manta da matan su ma na aure ballan ta na matan wasu yace ba sa zuwa wurin matan su sai mun musu izini zikiri karatu qur'ani da salati ga Annabi ya manta da su sai mun kaga sharbi mun ce ku tafi wurin matan yace to haka za ta laji zati wal ghayru da yanda ka ji din haka almajirai na suke wanda ba haka ba to ba almajiri na bane saboda ka yan uwa a karshe shi yana cewa wa alaikum bil iksari min salatil fatihi lima aqul yace ina muku umurni ku yawaita karanta salatil fatihi lima aqul ga wa alaikum bi katbil asrari qawlan wa fi'lan ina muku umurni ku zama masu koyi asrarai zance da aiki kuma kar ka dauka wai asrarai nan sai asrarai na wurdi ko na ma'arifa asirinka a gidanka maka boye shi saboda mutane a wannan zamanin ba su da aminci wallahi zaka yadda da mutum sosai amma sai tona asirin gidanka wallahi ka amince da shi ka yadda da shi kana gaya masa sirrin ka sirrin iyalanka sirrin gidanka sai je kwashe faɗa wani wuri jefa facebook don haka man katama sirruhu malaka amruhu mutane ka zauna da su kawai da yawan mutane fa ba mutane ba ne wallahi da yawan mutane macizai ne da kunamu Allah wani kare ne wani kura ne wani kirkeci ne wani dila ne wani zaki ne wani maciji ne wani kunama ne wani kuma kaza ne wani agwagwa amma in kana so ka gane wannan ka ba Allah ka gyara zuciyarka in ya yaye ma hijabi ka samu kashari da yawa za ka ga abokanka shi haɗari ne mu'amala da su ba abokai ba ne wallahi za ka gane mutane da yawa bai kamata ka yi mu'amala da su Allah akbar saboda haka ka ɓoye asirinka musamman asirin ma'arifa ku daina bayyana da sirrin tarbiyya asirin ma'arifa a ɓoye shi wadda ku an kuma tajahuru bi kalami ahlil haqa'iq shi wai ce na hana ku daga bayyanar da maganganun yan haƙiƙa yan haƙiƙa ba kana dauka wannan mashayan mazinata marasa sallah yan haƙiƙa su ne Sidi Abdulkadir Jailani Sultanul Awliya Ibn Arabi Al-Hatimi Sheikhul Akbar Ibnul Farid Sultanul Ashiqina su Sheikh Tijani radiyallahu anhu su ake kira ahlul haqa'iq ba abota haqiqa shi wace to irin maganganun su ku daina faɗa a waje mutane ba san komai ba sai ci da sha da jima'i da bacci kar ku ba su labarin haqiqa ku ba su labarin kuɗi ko mata ko ƙwallo ko 'yan siyasa ko labarin motoci sai su ji daɗi su fahimta amma ka ɗauko asirin ma'arifa ai ba 'yan duniya ba malaman zahiri su za su fara yaƙanka in suka ji ilimin da ba su san shi ba sai su nuna ba ilimi ba ne saban Allah ne ƙarya ne kaza kaza mu ne muka sani kuma ƙarya su ba abin da suka sani banda littafin da ke gaban su saboda haka shehu radiyallahu anhu ya ce to ku daina bayyanar da maganganun ma'abota haƙiƙa wasu lukus siratal mustaqima ku shiga tafarki ne kakke madaidaici wa tilka shawadi kun ga waɗannan sha'awoyi sha'awan mata sha'awan kuɗi sha'awan bacci sha'awan abinci sha'awan girma sha'awan musamman jama'a da sauransu dukkan gumaka ne ji shehu son girma gunki ne son kuɗi gunki ne son mata gunki ne duk abin da za ka so in ba Allah ba gunki ne ƙarshe za ka bauta mishi shi kuma Allah ya hana a bauta ma wani shi ya ce ku bar bautar gumaka bayan da awar imani wa man ya furgi taguti wa yumin billahi fa kada tsamtaka bil qurwati wal wusqa lam bisama la wa arju min Allah an tatalaqahu minkum qulubun sadiyatun wa azanun wa'iyatun wallahu yahdina wa yahdikum wassalam wa katab ibrahim bin alhaji abdullah tijani to yan uwa
akwai da yawa musulmi wanda ba sa cikin dari kuma ba sa cikin faida abinda yara kanana suke da jahilai da wawaye cikin mutanen dari ka sai ake daukowa ake danganta shi wai wannan ba adalci bane ya kamata a yi adalci idan kana kasan gane ne ka kalli suwa ne ne almajiransa na farko suwa ya manya na ce ma a shek baban makaranta a shek alhaji harun ibnu muhammad a shek ahmad babal wa'iz a liman ciroma a shek hassan nasiruddin garba hakim a shek garba hakim ga shek abdullahi mai kano ga irin su shek usman nusha rubutu national chief imam makamantan irin waɗannan mutanen shek salisu shaban ga shek salisu shaban alhadimu da arba ga irin waɗannan ka kalle su ka gani jahilai suna yin sallah ko ba sa yi suna karanta alkur'ani ko ba sa yi so idan wani yaro ya zo daga baya jahili baya karatu baya ibada baya zikiri bai iya komai ba sai rashin kunya da zagin manya wannan ba almajirin shewara ne ya ce nafa'an niyyal ashrar da wasaqani rijalat tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi salahu ayi fa'i yaruhul muslim to daga Ibrahim radiyallahu ta'ala bai koyar da shakkiyanci ba bai koyar da mutane shakkiyanci ba kuma za mu faɗi nasabarsa a takaice a gurguje maulana Ibrahim radiyallahu wanda muka zauna a wannan zama dan shi asalinsa Balarabe kuma Ƙwaƙwaraishi Ahmadi Muhammadi Rabbani watakila wani ce aya za a ce Balarabe bayan ga yanzu muna ganin hoton shi bakin mutum auratayya ce ta sayi baki lokacin auren uwarmu ko kakarmu sai da umar khairi mahaifiyar sai da fatiyatul khairi wal baraka aurenta na farko sharifi ta aura Balarabe jikan manzo Allah jikan shoti ana kiransa sharif muhammad lahabi ranan auren larabawa sun jika ana ta larabci ana ta maganganu shewarani ya tashi yi magana bayan ya kare sai yake cewa da su ku sani cewa mu ma mun haddace nasabanmu ingantacciya zuwa ga kakanmu Balarabe Ƙwaƙwaraishi saboda makwabtaka da singalawa da auratayya da walfawa sai muka yi baki sai muka yi baki amma mu ma asalinmu larabawa ne daga uku ba to yaya abin ya faru har suka zama sun yi baki abin da ya faru wato farkon wanda ya fara zuwa ƙasar Senegal a cikin kakannin Ibrahim radiyallahu anhu wato ana kiransa Sayyidi Ridal Arabi wasu suna ce mai Ridal Akbar wasu suna kiran shi Muhammadu Rida shi Balarabe ne fari ne jawur ya zo bai jin wani yare in ba larabci ba da ya zo sai ya iske sarki yana da wata diya ana kiranta jaira kyakkyawa mai kwarjin son kowa ƙin wanda ya rasa amma ta gagara aure ta san idan mace ta cika ta san matsayinta kuma to ba kowane namiji bane ya sai ce I love you Allah mala wala in ya kalle ta ma zai ce ina wuni ko ina gajiya ina kwana ya kauce ba da wuni amma sai ga mata mutum Zahra alaihi assalam tana cewa da Allah bai halicci sayyidina Ali ba da babu namijin da ya sai aure
da Allah ya halicci sayyidina Ali bakar ramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala babu namijin da yake aure kin ta biyo hanya ko kai sahabi ne yake ka koma kike dole bai kuwa dan tafiya ta in tana yi ko baka wai gaba zaka dauka annabi ne yake tahowa to haka ba wanda zai iya zuwa ya kalle ta cewa ina sai in ya je ma zai yi magana da ta kalle shi lafiya ya ce dama na zo in wanki ya tafi ci bani ana kuwa ya fahimta saboda haka ita ma wannan kaka ta shi wannan bai ma fara na ha mace ce cikakkiyar mace mai kwarjin mai daraja mai kwarjin mai daraja sai zama mazaje suna tsoranta suna shakkarta to wannan balarabe da ya zo shi kuma mayaki ne da ya zo ya ganta sai ya gena santa sai ya taya sai aka sayar dama turo shi aka yi aure ta habara muhammadiyya ita ta turo shi ƙasa sai ya aure ta da ya aure ta shi baya jin walau ita kuma ba ta jin larabci sai yana ce mata anisa ce mai ɗebe min kewa ban san kowa ba sai ke ke kike ɗebe min kewa na zo ban san kowa ba sai ke ƙawayenta da ƴan uwanta su kuma suna so su faɗa ba tsiya ba sai suna ce anyas anyas ya na ta china anyas har ta fara haihuwa aka zo ana madan ban yas bakar yas muhammad yas Abdullahi yes, Ibrahim yes. Yes. Daga wannan suna. Yasa babban yayin Shehu Radiyallahu Muhammad bin Khalifa Muhammad yes, yake cewa nahanu arabun sawwata lil ummahat. Mu larabawa ne iyayen mu mata suka samu kai baki. Amma asalin su kenan larabawa ne. Allah ya kara musu yadda. To bayan baban ta ya rasu sai ta gaji sarauta sai ta zama ita ce sarauniya. To sai ya zama shi wannan balarabe shi ke tafiyar da komai to da ta tashi haihuwa sai Allah ya bata ɗa namiji ana kiran shi a Muhammad Madamba wasu suna kiran sa Ridal Asgar baban shi Ridal Akbar shi kuma Ridal Asgar sai ya zama da ya girma sai ya gaji mulki shi ma sai ya zama sarki ana nan shi ma ya yi aure matarsa ta samu ciki sai ta haifi ɗa namiji aka sa mai suna Muhammad Al-Amin wannan Muhammad Al-Amin shi ya fara sauka akan kujerar mulki a cikin kakannin Shehu da yake dama malamai ne kuma waliyai sai ya sauka akan kujerar mulki ya shimfiɗa buzu ya ce tun mai neman ilimi bismillah yi ta ba da ilimi yi ta ba da ilimi yi ta ba da ilimi to ana nan shi ma sai ya yi aure da ya yi aure sai matarsa ta haifi ɗa namiji sai aka sa mai suna Bakri wannan Bakri shi ne farkon wanda ya fara haddace Al-Qur'ani tun yana aranma ya zama gwani ya zama gangara sai da ya zama tangara a Qur'ani ana nan shi ma ya yi aure matarsa ta samu ciki ta haifa masa ɗa namiji aka sa mai suna Muhammad Madamba sai dai Muhammad Madamba wannan Madamba shi fara tafsirin Al-Qur'ani idan yana tafsirin Al-Qur'ani ba mutane kawai ke zuwa ba mu gidan aljanu ma suna zuwa kuma an ware wurin zaman ga wurin zaman mutane ga wurin zaman aljanu mu gidan shi wannan Sayyid Muhammad Madamba to shi kuma shine ya haifi babban wali salihi managarci mabocin kashafi sahihi shine Sayyid Muhammad Niyas Sayyid Muhammad shine baban baban shi ba duka a cikin kakannin shi Ibrahim babu mai ban mamaki kamar Muhammad Niyas saboda shi a tarihin shi tun da ya balaga bai taba manta abin da ya haddace ba har ya koma ga Allah sai da ta kai fa yana karatu ya zo karatu wurin malamin shi idan malamin yana zaune a dama in ya zauna zai karatu sai ya sa hannu hagu sai ya toshe kunnen hagu yana karatu aka ce masa Muhammad ya kake haka ya ce abin da ya sa nake haka idan na haddace karatun bangaren hakudan surutun da ake shi ma zan haddace shi shi ne nake toshe kunne kar in ji da shekarunsa suka karu
sai da ka daina bashi aron littafi ni ya karbi littafi duk girman shi bayan sallar isha ita asuba mai dawo da shi ya haddace da shekarunsa suka ƙaru sai ya zama in ya ƙurawa littafi ido ba sai ya buɗe ba ya gama da shi da shekarunsa suka ƙaru sai ya tsallake karatu a littafi ya koma lada'ihul ulumi wal asrar da ke kirazan mazajen Allah idan wani ya suka hango shi sai kaga ana rufe kirjiya ta kare kwashi watakila wanda bai san halin wani ya bai ce kai wannan maganganu sun girma ba wani girma a ciki ba wani girma manzo Allah ne ya ce ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah wanda ke gani da hasken Allah dan ya kalli kiraza ko ya kalli wanda ke ganin lahul mahfuz sai me kuma so haka wannan tata na Sheikh Hassan Muhammad ya taba yin saukan Qur'ani sauka dubu gabas yamma kudu arewa da niyyar ya zama sahibul faida ta tijaniya amma Allah bai yarda ba aka ce masa jikan kai aka ce masa cikin cikin abin da zaka haifa ne to shi ya haifa Alhaji Abdullahi Niyas Alhaji Abdullahi Niyas shine kudubin zamani shine baban shi Ibrahim a zamanin sa duk duniya ba ma da ni kamar shi kuma duk duniya ba wali kamar shi kuma shine khalifa shawtiya shi mutum ne mai zafi ba kamar shi Ibrahim yake ba kamar shi Ibrahim da abin da ya ce laba kuma kullun cikin dariya kullun cikin murmushi baban sa in ka taba shi ka shiga uku ta lalace ba maganan wasa wani ya taba turo dokin sa ya yi irin kulumbotan nan irin na mutanen Senegal ya turo dokin sa ya ciji dokin baban shi wani take wani ya rige baban sa ya fito ya ga dokin zai mutu sai ya kama shi ya addu'a wani ya tofa sai wani ya warke take sai ya kwance shi ya tafi bayan dokin ya ce je karama da ya je ciji wancan take mutu saura da shi bai da sauki ya yaki aljanu kamar yadda ya yaki da takobi ya yaki da alƙalami ya yaki da harshe ya yaki da zuciya ya yaki da jirgi ya yaki aljanu da dama har sai da ta kai aljanu sun gudu dan inda ya zauna aka haifi shi Ibrahim aljanu ne a wurin aljanu ne a wurin nan taiba taiba ne sai aljanu ne a wurin baban shi Ibrahim ya yaƙe su har suka gudu to da shi Ibrahim ya bayyana an zo kofi sai suka dawo sai suna taba almajiran shehu wata rana sai shehu ya ɗauki carbinsa da yamma bayan sallar da asar ya kira mutum biyar daga cikin sahabbansa manya ya ce su raka shi suka shiga cikin daji ya tara aljanu duka ya ce ya ina zaman lafiya da ku za ku rika taɓa mun almajirai suka ce baban ka ne da shi ne ya taɓa mu shi ne muka yi alƙawari in bayan baya nan sai mun taɓa zuriyarsa da almajiransa ya ce wa ya yi murmushi suka ce ya kake murmushi ya ce abin da ya sa babana ya taɓa ku ya san abin da ya fi tasirifinsa yana zuwa abin da ya sa babana ya taɓa ku ya san zan zo ni ko abin da ya sa ba zan taba ku ba na san ba za a maimaita mutum iri na ba na san ba za a maimaita mutum iri na ba wani yana yi ce a ai mai ma nan sa min aikin audun siya na a ci bi khairin min haku a wani misa daya ko ce ko ku kulle zai ilimin alimi wato akwai abubuwan da wannan ba mazaunin yin magana a kansu ba amma dai kudiri ku man ma ba a butu man ba ka wa in ta sabakar riyalu asbaka a kabiri kullin auliya wal ulama kullal muradi mufradan wa alama la ajaza la kasra ya tarini hatta tunilani wa tashtabini to da kashi Ibrahim yana gaya mana tawaitu maqamatir rijali fi hudud da na fata dallali ke raga ne ka bani wa a ta hafa ni ma la abuhu bi sirrihi bi sukurin wa sahwin inda sahin wa sahi wa bil hajji
يوم الإيد بالخير من منى جهارا أتاني المصطفى بالمنى صلى الله عليه وآله وسلم. Sai shi Ibrahim radiyallahu anhu ya sallame su ya musuluntar da wasu, wasu kuma suka zauna a wurinsa suka zama almajiransa a cikin shi hannun ma akwai waɗanda shi ya rarraba aljanu ya faffa su domin da tarbiyyarsu. To shi babansa ɗin nan ya taɓa zuwa ziyarar Shehu Tijjani Fas, shi kuma ba ya son ruwa, bai san sanyi, idan ruwan sama ya taɓa shi a kai har su ma yana yi. Sau daga yin ana sanyi ba ya yin alula bai taɓa ruwa sai dai ya ce mama. Duk lokacin sanyi bai karanta Ismul Azam sai dai ya ce mama, idan zuba da bargo Muhammad Khalifa idan da karanta mai Asma'ul Izam yana tofa ma. Da ya je Fas yana sauka sai ruwan sama ya sauko. Yana jira sai ya zama zuciyar shi yana bugawa ya kosa ya shiga wurin Shehu Tijjani. Ya ce Shehu Tijjani, ka san dai wurinka na zo ko ga ruwa kuma ya sauko, kuma ka san ba ma shiri in ya taɓa da har su ma nake, to haka na ba ka amanan kaina ga ni nan zuwa. Sai ya fito daga inuwa, sai aka ga lema daga sama wata inuwa kamar lema ta sauko a kan shi tana bin shi har ya shiga cikin tsohon Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Alhaji Abdullahi ne yake kuma shi Ibrahim ya yi bishi yana cewa fa Abdullahi Shaykhul Asri Asli wa Ruhi bal Muradi bal Imani. To maganganu a kansa suna da yawa, kuma ya yi abubuwa da yawa tsakaninsa da mutanen Senegal. Ta san Senegal gari ne mai manyan waliyai, su Ahmad Bamba, Malik Malik Sy, su Umar Tall, jikokin Shehu Umar Al-Houthi da sauransu. To sai suna ganin kamar sun fi Shehu Ibrahim, da sun fi baban Shehu Ibrahim Alhaji Abdullahi. Har abu ya yi yawa, wata rana sai ya ce musu, inni iza makastu. Inni iza makastu ba'ada mawdi fit turabi sai alam ahlu sinjal man ana wa man hum. Idan na rasu na shekara kaza a kabarina, mutanen Senegal za su san waye su waye ne. To yana rasuwa ko da shekarun da ya fadi sai gashi Ibrahim ya bayyana, kaga kowa ya gane bambanci. Yan uwa za mu dakata a nan saboda lokaci, amma lamarin Shehu Ibrahim ya fi ƙarfin tunani da hankali, ladai a sallama masa. Dukkan abin da ya zama mu'jiza ga manzo Allah sai ya zama karama gare shi. Waliyai suna da karamomi iri-iri, wani waliyin karaman shi taka ruwa kamar yadda ake taka ƙasa, kamar Ahmad Bamba na Senegal. Turawa sun ɗauke shi a cikin jirgi, lokacin sallah ya ce zai sallah, suka ce ba a cikin jirgin su ba. Ya tashi ya cire rawani ya shimfiɗa a kan ruwa ya ce Allahu Akbar. Ya idan ya lallaka rawanin bai jike bai ɗaura ya dawo ya zauna. To akwai irin waɗannan, akwai waɗanda su kuma duk inda za su je a duniya taku ɗaya biyu uku suke sun kai wurin. Akwai waɗanda su kuma in suka nufi za su je wuri da sun yi niyya sun kai ba sai sun tashi ba. Akwai waliyai da su kuma karamansu tashi sama. An taɓa yin wani waliyi matar shi ta raina shi, kullum sai ta zage shi safe da yamma kamar lazumin ɗariƙar Tijjaniya. Safe da yamma sai ta zage shi. Wata rana sai ya ce kai baiwar Allah nan ya kamata mu ɗan nuna mata wani abu kartale ta halaka. Bari mu dan nuna mata ta gane mu ko suwaye. Ta fito ɗiban ruwa shi ma sai ya fito. Lokacin Shehu Tijjani bai bayyana ba. Ta san ta mu bayyana Shehu Tijjani waliyai suna gwada karamomi. Sai yana tashi sama kamar tsuntsu. Ita nan matan ba ta gane shi ba. Tana ta mamaki. Sai ta sauri da ta gama ɗiban ruwa ta dawo. Ashe kamun ta dawo shi kuma ya dawo ya shiga ɗaki. Ya ɗauki sharbi ya cigaba da halwar shi. Da ta dawo ta zuba ruwa sai ta leƙa ɗakin halwa sai ta ga mai gidanta yana zaune ga sharbi a hannu. Sai ta yi tsaki. Jibe shi. Jiya da yau. Ba kuɗi ba karama. Rabon maza. Ya ce haba mai wa Allah wani irin zagi ne wannan.
Saya baca kan jauh ni ada siapa, baca dah ajar ni lah awak baca dah jenis ni jenjai di amahani obah pergi baca ramah. Jenjai ini ni, ini awak ni ni wajan jenis ni. Jauh gaya punya agak ini, jangan putu lekaran. Ia sepanjang macam tajin juga, tetap baca lalai bawa ni banyak macam ni. Jadi macam, ia sah nak tajin mak kasar jadi sama macam. Kasam mata manyan, agak manyan. Okay, bukan pun cerdik, cuma sekejap aje cerdik. Hey. Idan kai wani abu kace ba za ka fahimtar da su to abdalakal kaina Allah ba da to haka wani ya tsaya akwai masu raya matacce da sauransu amma shi Ibrahim karama shi ne alqur'ani fantaja ala hifz kitabikal karim karama ji ila lika kafi to da samari don Allah murje alqur'ani mu karatu kuma mu bar jaye-jayen wurdai mu bar jaye-jayen wurdai ya tamda ya ilu ya faka-faka ya ilu ya wane ne ya ilu duk mu bar wannan salatul fatih ne ma a gurka tashi ba wala bane kwadayin neman kudi ne duka an yi wani mutum shi ma mai kwadayi ya je shiga daki aka bashi wurdin aljanni aka ce masa ya wurdi idan ya yi wurdi in aljani ya zo zai tambaye shi nawa yake so sai ce miliyan dubu shi kenan ashe wurdi yana da hatsari ya shigo yana ta wurdi da aljani ya kusa zuwa sai ɗakin yana matsowa yana so ya haɗe kuma yana ciki yana wurdi ɗaki na matsowa har ɗaki ya kusa ya zo ya matse kawai sai ga aljani ke san daga yana ya fullo ba kawai ya tsaya a gaban shi baki irin idan shi kaman garwa shi muta ya taka mai tsawa me kake so me ko yace ne yin dubo sai ce in ganna a waje kudin ma an fasa ba su akwai wanda shi ma wurdi ya je yayi shi kuma irin mutanen da su masu juya ba su da himma ba zai je sana'a ba zai je karatu ba kawai ya zo na kawai ya je nemo wurdi aka bashi wai shi yana so duk abin da zai a dinga taya shi aljanu su taya shi ya je aka bashi wurdi ya zo ya zauna ya buga wurdi adadi ya shika shi kenan da ya gama ya tashi ya je gona ya sa fatanya kawai zai tafi ya ce a taya shi ya je kawai ga an gama noma ya ihu ya murna ya zo zai ɗebi ruwa a rijiya aka ce a taya shi nan da aka cika duk abin da yake ya zo zai yi wanki ya kama soja aka ce a taya shi ya ga har an shanya mishi ke gane kwanan shi fasai da ya zo zai ci abinci aka ce a taya shi rowa da wani abinci ya ne a sannan ya zo wurin iyali zai tara da iyali ya zo ci a taya shi ya ya zai zo barka kai ba kai ba shi kenan sai samu tabon hankali yana ta ba na so a taya ni duk inda ya ce ba na so a taya ni to Allah ya kyauta to da ka zamu dakata a nan samari don Allah mu tashi mu nemi ilimi mu tashi yanzu tarikar Tijjaniya tana buƙatar matasa masu ilimi wallahi duk wanda ya kalli zamanin da kyau ya san zamanin nan yana buƙatar matasa masu ilimi ku yi karatu ku yi sana'a ku yi ibada wasu ku su shiga siyasa yana da kyau a cikin jama'ar mu a samu kowane kala a samu malamai a samu 'yan boko a samu masu kuɗi a samu 'yan siyasa wata rana sai ka ji an ce ma shugaban ƙasa almajirin zahim ne kuma zalika ala zalika aziz to himma ne kawai wannan zai na jahadu dina da nadiyar da musu kula ku tashi ku yi himma kuna da shugabanni na gari wanda za su yi muku addu'a yanzu za ku kai inda kuke son zuwa sai da fatiha tul khairi Allah ya kara mata lafiya Allah ya ja mana kwananta a zahim Allah ya ja kwana Allah ya kara lafiya sarakunan nan namu baki ɗayan su Allah ya biya bukatun su sh
shehannanmu, daddabanmu, da sauran malamanmu wannan gari na salga, Allah ya kara masa albarka, Allah ya kara masa rama, Allah ya zaunar da lafiya, matasa da sauran shuwagabanni, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba kar ka cuce shi. Karka yi wasa da wannan, in ba za ka iya taimakon mutum ba, bar shi wani ya taimake shi. Duk mutumin da ba za ka iya bashi abin hannunka ba, kar ka kwace na hannun shi, kar kuma ka tura wani ya kwace. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigar shi baya. Duk mutumin da ba za ka iya ɗebowa daga aljihu ka bashi ba, kar ka sa mai hannu a aljihu. Duk mutumin da ba za ka iya masa hanyar da zai iya taimaki rayuwarsa ba, in ya samo hanya, kar ka toshe. Duk mutumin da ya aikata alkhairi ba za ka yi be shi ba saboda hassada, kar ka zage shi, ka bar shi wanda suka amfana da shi su yi be shi. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka daga shi ba, kar ka taka shi, ka bar shi wani ya daga shi, ka wuce kawai ka kyale shawara. In mun yi wannan, insha Allah za mu amfana. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi Ajjal. يا من لا له شفع كلا ولا ولد أكس أبيدا وفرش كربه أبدا يا من لا شفيع له حقا ولا ند أنت الغياث لكل خائف وجل يا رب يا حق يا من لا له ضد فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد للمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنساب يا أحمد صل وسلم على خير الورى جدلا محمد آله أسادي سند اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم على اله حق قدره والجلال العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وكل عام وانتم بخير.